أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تدعي وتن جماد الأولى هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو دايان دريه دودة أربعين دبيو ودي ديري دي شاشدة وتن شابيو ميلادير النبي إيسا مريم دبو بيدا شرين إنساها الكبر Muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu daidai wannan lokaci wanda muka alkawarta insha Allah za mu gabatar da bukala mai taken jajantawa ga al'ummar musulmi da kuma nasiha. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala musibu da suka baibaye mu a wannan ƙasa ta mu da fadin duniya, Allah ka yaye wa musulmi, Allah ka ba mu ikon tuba mu koma zuwa ga hakikanin addinin musulunci. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dauke fushinsa akan wannan rayuwa da muke ciki da al'umma. Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu cika da imani. To ƴan uwa musulmi, wannan makala na gudana karkashin wannan kungiya mai tarin albarka da jama'atu izalatul bid'a wai kamati sunna, wanda babban malami fadlati Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ta gama da Allah bi rahmatihi ya assasa wannan kungiya ya jagorance ta karshen rayuwar malam. Muna addu'a ga malam, Allah ka ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Tare da malamin sunna tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta gama da Allah bi rahmatihi, waɗannan bayin Allah aiki da suka yi wa addini a wannan ƙasa tamu, Allah ka yi musu sakayya da alkhairi. Da Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda shi ma ya gabatar da ayyuka na alkhairi kafin su, wanda ya salar daji na sunna. Waɗannan maluma sun amfana da tattafan wannan babban malami, shi da almajiransa da 'ya'yansa waɗanda suka taimakawa sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. Da kuma fadlati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda shi ma ya kawo sauyi daga shirka zuwa tauhidi, daga bid'a zuwa sunna, daga ainihin shafe-shafe na rayuwa zuwa hasken shari'a ta musulunci, wanda a wannan dalili har daula ta kafu wacce take ake kiranta mamlakatul arabiyyah saudiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa, Allah ka kawo mata ɗauki da agaji, Allah ka tsarkake ta daga hari na Yahud da Nasara. Ubangiji Allah ka dawo mana da ayyuka na ibadu a wannan guri daidai, Allah ya sa su ringa daidaita sahunsu. Allah ka sa aikin haji ya dawo cikakke da aikin umra da sauran ibadu. Sannan mu ma wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, duk wanda suke ƙoƙarin dawo da musiba ta hana sallah ko karatuttuka na addini ko kuma na neman sana'a, in masu shiriwa ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka yi musu abinda kake wa waɗanda suke kange mutane gabarin addininka. Ya Allah, mun sani ba wanda zai yaƙi da kai ya zauna lafiya. Allah ka tsirar da musulmi daga waɗannan musiba. Ɗan uwa musulmi, kamar yadda makalar ta ce jajantawa, to wannan kungiya wanda a yanzu take gargashin babban malamin mu Sheikh Muhammad Asani Hayajingir, wallahi wannan bawan Allah sai dai mu ringa mishi addu'a, Allah ka yi mishi sakayya da alkhairi. Kira da yake a wannan ƙasa na a fahimci gaskiya, Allah ya ƙara ganar da mutane kiran da malam yake. Bilo malam abin da yake kira shi ne, mu musulmi mu farka mu yi wa addinin musulunci aiki, wanda aikin addinin musulunci ba malamai kadai masu wa'azi ba ne. Kai ma a matsayinka na basalaki ka ba wa addininka gudunmawa, don wata ran yanzu kana cikin kabarinka. Kai ma a matsayinka ɗan siyasa ka ba da addini, ka ba da gudunmawa ga addinin musulunci, don wata rana 'yan siyasa nawa ne suke ƙasa yanzu. Kai ma a matsayinka na mai kuɗi ka ba wa addinin musulunci gudunmawa, domin masu kuɗi nawa ne suke karkashin ƙasa yanzu. Kai ma a matsayinka na mai ilimi na sana'a, injiniya ne kai, likita ne kai, menene kai,
to ka bawa addinin musulunci gudunmawa domin shi ne gatarka. Domin yawan Allah ya karɓi rayuwarmu, likita ba zai tashi a likita ba, injiniya ba zai tashi a injiniya ba, sarki ba zai tashi a sarki ba, gwamna ba zai tashi a gwamna ba, shugaban ƙasa ba zai tashi a shugaban ƙasa ba, duk wani mai matsayi ba zai tashi a kan wani matsayi ba. Amma zuciyarka da aikinka na ƙwarai da addininka na musulunci, rukun da kai da shi shi ne zai maka gata. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da wata dukiya ko yaya ko wani matsayi ko wani abu da ka mallaka a duniya wanda Allah ya baka, to ranar duka ba za su yi amfani ba, illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutatta. Wallahi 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 wallahi, dan lokacin nan da Allah ya babu duk gwamnan da ya hana a yi sallah, wallahi kamar yau ne zai je gaba da Allah. Duk gwamnan da yake toshe musulmi daga addininsu ko neman iliminsu, to ya kwanta shi kuma ya san cewa zai gaba da Allah. Haka kuma duk wani wanda Allah ya bashi wani madafa na iko, masu madafin iko wanda ikon na Allah ne ya basu, to ya basu ne don su taimaki addini, wanda duk ya yi amfani da matsayinsa ya yi kafar gungulu ga addinin musulunci. To addinin ba na musulmi ba ne, amma na Ubangijin musulmi ne, na Allah ne, wanda ya san zahiri da baɗini, wanda yake rayar da mu kuma yake batar da mu, kuma al'amuranmu duka yake hannunsa. Saboda haka babu wanda ya taɓa tara Allah da yaƙi kuma ya ci nasara. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ganar da wanda ba su gane ba a kan addinin musulunci, tsayawa ake a taimaki wato ainihin shari'ar Allah, domin mu ma mu samu taimako daga Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Dan uwa musulmi, ina jajanta mana wannan reshe namu na jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna bi hidkwata a Jos karkashin babban malami a Sheikh Muhammad Sani Hayajingir hafizahullah. Muna jajantawa ƴan uwanmu na Najeriya da Afirka baki ɗaya da duniya, musulmi da musulmi suke shiga na rasa rayuka da rasa dukiya da cin mutunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk wannan ɗaya daga cikin wanda ya shafe shi Allah Ubangiji, muna roƙonka Allah ka mayar musu da alkhairi. Idan mutum rayuwarsa ya rasa, Allah ya sa ya mutu akan imani. Idan mutum dukiyarsa aka cuce shi, Allah ka dawo masa da dukiyarsa, ka dandanka masa, ka yi masa sakayya da alkhairi. Haka idan cin mutum aka yi, to ya Allah ka kare shi, ka yi masa musanya da abin da ya fi wannan alkhairi. ƴan uwa musulmi, ruwa baya tsami banza fa, wallahi duk wannan abubuwa da suke faruwa, idan da mun dau wasiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin hudubobinsa na bankwajin bankwana da yayi, to wannan abubuwa duk da suke faruwa da ba su faru ba. Kamar yadda na faɗa, dukkan abubuwan nan yawanci suna faruwa karkashin abubuwan nan guda uku. Na ɗaya, salwantar da rayuka. Na biyu, salwantar da dukiya. Na uku, salwantar da mutuncin masu mutunci. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sayyidina Abubakar Allah ya kare da a gare shi, ya jiyo daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hudubarsa ta ranar sallah a garin Mina, duka alhazai sun san ranar sallah akan taru a Mina. Me ake ranar sallah a Mina? Farko, idan ka baro Muzdalifa da sassafe, za ka zo ka jefi Jamratul Aqaba, sai ka zo sai kai hadaya ko ka sai kati na hadaya.
in ka tabbata an yi hadiyar ko ka saya sai ka zo ka yi aski sai kuma ka garzaya sai ka tafi garin Makka wanda a wannan guri za ka je ka yi tawafin ifada shi ne rukuni ne daga cikin arkan guda hudu idan ba ka yi sa'ayi ba sai ka yi sa'ayi ma'ana in kana tabattu'i sai ka yi sa'ayi idan kana kirani in ka yi sa'ayi da shi kenan in ba ka yi ba ka yi in kana ifradi in da ba ka yi sa'ayi ba ka yi shi ko mai tabattu'i dole dama ya yi sa'ayi din to sai ka dawo garin Makka to wannan zama da aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta sallah ya faɗi wani abu wanda da duniya za ta dau wannan nasiha da kuma wasuci da yayi da an zauna lafiya Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna dima'akum haqiqa jinainanku wa amwalakum da dukiyoyinku wa aradakum da mutuncinku haramun alaikum haramun ne akan ku kuketa wa juna waɗannan abubuwa guda uku ka hurmati yaumikum haza kamar yadda wannan rana ta wato yaumin nahar ko kace yaumin yaumul hajjil akbar wanda take sune mabda'u ayyamit tashriq wannan rana to tana da wato haramci tana da alfarma keta alfarmar musulmi ta hanyar zubar da jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa kamar yadda ya haramta ka keta alfarmar ranan nan ta sallah mun gane ko fi shaharikum haza wato a cikin wannan wata naku mai alfarma domin yana cikin ashurul hurum fi baladikum haza da kuma wannan gari wanda yake aka kira shi wato baladin amin garin Makka wanda yake ana kiransa wato harami haramin ne ka zubda jinin dan uwanka sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace wadannan abubuwa uku hal ballaqtu ya jama'a na isar suka ce ya rasulullahi ka isar dan uwa musulmi an ce a wannan rana sahabai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yawa suna cikin dakunansu ma'ana masaukansu a cikin wato Mina wallahi wani abun mamaki malamai suka ce a wannan rana sai Allah ya daga muryar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda kana daki ma kai ka ce an kai ma lasifika ga ka gashi haka Allah ya dau muryar annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika garin Mina da ita kamar yadda ya daukaka muryarsa ta cika duniya a yanzu ga alqur'ani nan ya cika duniya ga sunna nan ta cika duniya ga kyawawan tarbiyya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya farwa al'ummarsa ta cika duniya in kaga mutum ya fi gaskiya karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam mai amana karantarwarsa ce mai cika alkawari karantarwarsa ce mai kyauta karantarwarsa ce mai tausayi karantarwarsa ce mai alkunya karantarwarsa ce mai kauda kai karantarwarsa ce mai tsantsar rukun tauhidi karantarwarsa ce mai tsantsar kira zuwa ga sunna karantarwarsa ce mai tsantsar kira zuwa ga abautawa Allah shi kadai to karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce to a wannan rana yace inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum lalle jinainanku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne akan ku ku keta alfarmar jinin junanku rayukan junanku dukiyar junanku mutuncin junanku kamar yadda wannan rana ta zama haramun wato ku aikata wasu abubuwa a wannan wata mai alfarma na Zulhijja sannan a wannan gari wanda yake na garin Makka dan uwa musulmi ya hasaratar alal ibada yau musulmi da kansu suke kashe junansu suke cutar junansu a dukiya suke damfarar junansu kashe kashen nan yan ta'adda su kashe yan fashi
su kashi, kidnappers su kashi, bokaye su umarta a kashi, ƴan siyasa su kashi, maza su kashe matansu, mata su kashe mazajensu, iyaye su kashe ƴaƴansu, ƴaƴa su kashe iyayensu. A yi faɗan ƙabilanci, sannan Yahud da Nasara su ma su shigo su kashe mu da nuclear weapon, su kashe mu da biological weapon, su kashe mu da makirci, su ba wannan makami, su ba wannan makami, su koma gefe. Wannan aikinsu ne. To ya jama'a, wannan jeri na mutane masu kashe mutane iri-iri, wasu ta fuskar addini su yi ta'addanci, wasu su yi fashi su kashe mutane, wasu su yi kidnapping su kashe mutane, wasu bokaye ne su ba da umarni a kashe mutane, wasu ƴan siyasa ne su hana mutane zaman lafiya saboda ba su samu mulki ba, su yi ta kashe mutane. Maza su kashe matansu, mata su kashe mazajensu. Duk waɗannan abubuwa suna ta faruwa, kaga ƴaƴa sun kashe iyayensu, iyaye sun kashe ƴaƴansu, maƙoci ya kashe maƙocinsa, aboki ya kashe abokinsa. A yi faɗa na ƙabilanci, a yi faɗa ainihin babu ma dalili a yi faɗa. Yahudawa in suka kun zauna lafiya, su zo su motsa fitina tsakaninku don ku kashe junanku. Idan sun ga kun yawa, saboda Allah ya sa albarka a cikin musulmi, Allah ya sa albarka a ƙasashen musulmi, Allah ya sa albarka a ruwan musulmi, Allah ya sa albarka duk inda musulmi yake, ƙasar yana cike da albarka. Ittifaƙan a duk duniya babu ƙasar da ta fita musulmi ɗauke da albarka. Ɗauki mamlakatul arabiyyatus saudiyya, ɗauki ainihin wato Iraq, ɗauki ainihin wato Yemen, ɗauki ainihin Misra, ɗauki ainihin Dubai, United Arab Emirates, da sauran wato Bahrain, da Turkiya, da sauran ƙasashenmu, Aljazair, Sudan, da sauran ƙasashenmu na musulmi ga su nan masu yawa, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba albarka ta arziki a ƙasashen nan. Ba mafarata ba ne. To ƴan uwa musulmi, Amerika da Ingila da Rasha da sauran ƙasashen musulmi a nan suke samun kalaci. Wallahi ƴan uwa musulmi, to waɗannan ƙasashen ba za su so mu zauna lafiya ba, za su motsa fitina a tsakaninmu, su zo raba faɗa, su yi mana sata. Abin da yake faruwa kenan. To Najeriya ƴan uwa musulmi, duk gurin da kaga an faye tashin hankali, to akwai sa hannun Yahudawa, akwai sa hannun maƙiya na waje. Duba gurin da kyau, akwai zinare a gurin. Duba gurin da kyau, akwai azurfa a gurin. Duba gurin da kyau, akwai mai a gurin. Duba gurin da kyau, akwai albarkar ƙasa. Saboda haka su duniyar ita ce a gabansu. Saboda haka za su zo su tarwatsa mu, su sa mu kashe junanmu, in ba mu kuma su zo su mamaye gurin, su kwashi abin da za su kwasa. Ya jama'a, bayan kashe-kashe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum, lalle jininku yana cikin abin da ya haramta ku zubar, to kuma yace wa amwalakum, da dukiyarku. Wannan dukiya ɗin uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, Allah ya zuba dukiya mai yawa a duk inda musulmi suke. Yanzu arewacin nan namu na Najeriya, arewaci ya fi ku da albarka fa, wallahi tallahi ya fi ku da albarka. Yadda zaka gane haka, ku duba yadda Allah ya zuba zinare da azurfa, ƙasarmu kuma ta zama kamar kwan. Ka shuka masara ta yi, ka shuka tumatir ya yi, shinkafa ta yi, wake ya yi, gero ya yi, dawa ya yi, waken suya ya yi, rake ya yi, alkama ta yi. Duk abin nan da za ka shuka na albarka wanda ake bukata a Najeriya na abinci yana arewa. To amma ya ƴan uwa musulmi, an ba mu mun zauna lafiya, muna zaluntar junanmu ta fuskar dukiya. ƴan kasuwanmu su yi ha'inci, jami'an gwamnati su kwashi dukiyar gwamnati, ƴan siyasa su kwashi dukiyar gwamnati, malamai su je kwaɗayi gungun gwamnati, su je kwaɗayi gurin sarakuna, su je kwaɗayi su ki faɗa musu gaskiya. Bokaye su damfare mu,
yan damfara su damfare mu, yan fashi su zalunce mu a dukiyar mu, kidnappers su zalunce mu, yan ta'adda su zalunce mu. Hanyoyi da ake cin dukiyar jama'a ga su nan da yawa. Sannan kuma ya ce wa aradukum, haka mutuncinku haramun ne, ku ci mutuncin junanku. Ya hasratan alal ibad, yau mutuncin dan adam ba shi bai kai kiman naira goma ba. Kowane ne a Najeriya yanzu ana iya fitowa a zage shi. Wani mutum zai iya fitowa ya zage shugaban kasa, zai iya fitowa ya zage gwamna, zai iya fitowa ya zage duk wani malami, zai iya fitowa ya zage duk wani dattijo, zai iya fitowa ya zage duk wanda yake so a Najeriya. Ya jama'a, akwai ban tsoro. Rubo wata mace wacce take yawan sa hijabi, amma kuma take cin mutuncin hijabu. Wai ita ce take cewa, wai kai Buhari baka da kunya, baka jin kunya ne wannan dattijon ba. Makaddara an samu rauni a mulkin Buhari, an samu abin da ba a so. To mi adalci mu duba bayan mana, shi mai malafa mutane nawa aka rasa yanzu a Jos? Ba lokacin da aka rasa samari 600? Babu wannan lokacin. Ku duba abin da ya faru a kasuwar nan ta Port Harcourt, ku duba abin da ya faru a Chibok, duk ba lokacin ba ne. Ku duba abin da ya faru a cikin birnin Kano, ku duba abin da ya faru a tsakiyar kasuwar Kantin Kwari cikin birnin Kano, a ƙauyen Kano. Bama babai suka riga tashi a ko'ina a cikin Kano. Su tashi a Jos, su tashi a Kaduna, su tashi a ina ne? To amma in za mu yi adalci, Jonathan ne ya ce a je a sa? To in ko ba Jonathan ba ne, to yanzu Buhari shi ya ce a je a tada wannan? Fitintunu ne wanda mutane da kansu suke yi wa kansu wannan fitina ɗin. To ya jama'a, wallahi ba a makara ba, ana iya tuba. Kuma amma ku musulmi, kar mu manta fa, wallahi tallahi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nuna mana, idan muka manta da abin da aka tunasar da mu, falamma nasu ma zikiru bihi, wallahi in muka lokacin da su ma na magabatan mu suka manta da abin da aka tunasar da su na tauhidi, na rukun sunna, na gaskiya, na amana da sauransu, fatahana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka bude musu kofar komai. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka ringa farin ciki saboda irin abin da yake ta shigo musu. Akaznahum bagatatan, Allah ya ce sai muka danke su bagatatan, saboda me? Sun manta, sun watsar da addinin Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa, wa man a'rada an dhikri, wanda duk ya kau da kai ga wannan addinin, ga tuna Allah, da biyayya ga Allah, da hukun da shari'ar Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi lalle hakika yana da rayuwa kuntatatta duniya da lahira. A duniya rayuwa kuntatatta, a kabari rayuwa kuntatatta, ranar tashin kiyama rayuwa kuntatatta. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama bayan kuntatattar rayuwa da a duniya da cikin kabari, ranar kiyama za a tashi shi a ama makabu. Da yake shi sai ko ina akwai rashin kunya, sai ya ce rabbi lima hashartani a ama wa gal kuntu basira, ya Allah ya kwai lima, Allah yake tambaya, ya Ubangiji dan me ka tada ni a ama makabu, wa gal kuntu basira, da ni mai gani ne? Allah sarkin hakuri, sai ce kazalika atatka ayatuna, haka nan ayar ta zo, alqur'ani ya zo ka karyata, hadisai suka zo ka karyata, fiqhu ya zo ka karyata, shari'ar mu ta zo ka karyata, addinin musulunci ya ce kai ka ki kai, ya ce ka bari ka ki ka bari, ya halalta ka ki ka halalta, ya haramta ka ki ka haramta, ya ce kai gabas ka yi yamma, atatka ayatuna fa nasita, haka zalika yawma tunsa, haka kai ma yau tuntura ku fil azab, za a barka cikin azaba. Haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un, zaharal fasadu fil barri wal bahr,
barna ta bayyana a ainihin tudu da cikin koguna. Wasu malamai suka ce kilbar wal bahar abura ne da kauyuka, barna ta kisa kai, barna ta luwadi, barna ta kidnafi, barna ta abubuwa da yawa. Gashi nan duba abin da ya faru, aka zo aka kore yara sama da 300 da wani abu a kankara. Ku duba abin da ya faru a wajen manoman da na Maiduguri. Bayan can an ninninka barna irin wannan a baya duka a Najeriya, bima kasabat aidin nas, saboda abubuwan da hannayen mutane suka aikata Allah yake jego mana wannan bala'i. La'allahum yarji'un, tsammanin su suna komawa su gyara. Da haka ya uwa musulmi, waɗannan musibu ba za su gushe ba ga musulmi, saboda yawanci wato mutane ba sa so su koma ga Allah su tuba. In abu ya faru ma ko Allah ba a tuna ba. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abubuwa guda biyu sun zama musiba a gare mu. Ita duniyar nan mun damfara akan ta, muna santa, sannan muna gudun mutuwa. Gashi kuma duniyar ta ki samuwa mutuwar, kuma kullum mutuwa ake. Shi yasa wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito, Allah ya kare da gare shi, haka Sauban shi ma Allah ya kare da gare shi, riwayat an samu daga gare su, wato da wasu sahabbai, kan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushikul umam, wasu al'ummomi sun kusa, an tada'a alaikum, wato ta zo ta cincirindo a kan ku, kama ta da al'akalatu ila kas'atiha, kaman yadda maciya abinci za su zo su taru a kan akushin abincinsu, haka al'ummomi za su zo su taru. Fakala ka'ilun, sai wani mai magana ice, wa min qillati nahni yawma idhin, ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a wannan lokaci saboda karancin mu ne musulmi za su kare ne? Kala, sai manzo sun zaki ce, bal antum yawma idhin kaseerun, ya ce a wallahi lokaci kuna da yawa, walakinnakum qusaa'un, sai dai ku kawai tarkace ne. Aka ce gusa shine kamar yayi da ainihin kumfa da ledodi da tarkace, wanda ruwa ranganyin ruwan sama yake jawo, ai kuna ganin sa a sama ko? To sai ku zamo kamar wannan, wato ku zamo tarkacen ruwa. Ai ka gusa isai, kamar yanda ruwa in ya taho kogi yana tawowa yana tawowa da tarkace, haka kuke zamowa. Wal yanzu annallahu min suduri wato aduwikum almuhaba minkum, kuma Allah zai cire kwarjininku a zukatan maƙiyanku. Wallahi za su raina ku musulmi, saboda mai kun saki addininku, duk abu duk wato shara a kanku za su zuba. Wallahi ya kazafannu Allahu fi qulubihimul wahan, ko kuma Allah zai jefa kaskanci a zuciyarku. Fa qala qa'ilun, sai wani mai magana ya ce, ya rasulullah wamal wahan, tobi wannan irin rauni Allah zai jefa mana a zuciyarmu, har waɗannan maƙiyanmu kafirai da munafukai su ringa ganin mu a banza? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbud dunya wa karahiyatul maut, Allah zai sa mu kusan duniya da kuma kin mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya jama'a, waɗannan musibu yau musulmi akan addininsa yana iya yin tsafi, akan addininsa yana iya yin kidnafin, ai akan wato dukiya, musulmi akan dukiya yana iya tsafi ya bar addininsa, akan dukiya zai iya yin tsafi ya bar addininsa, akan dukiya zai iya zuwa ya kama ɗan uwansa ya ce ka zama bawa, ya yi kidnafin ɗinsa ya ce sai an biya. Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, mutane uku ana khasmuhum yawmal qiyama, ni ne abokin fadansu ranar kiyama, za mu husuma da su.
daga cikin mutane ukun nan yace wa rajulin ba a hurran wa akala samana da mutumin da ya kama ba ya kama da yace sai an bashi kudi aka bashi kudin yaje ya ci kudin da ne shi ba bawa ba ka kama shi kai kai shi daji kace ba za ka sake shi ba sai an baka fansa a baka fansar kuma ka ci dukiyar sa to ranar kiyama kai ki dinafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku yi husuma wani yayi tsafi saboda kudi wani ya ƙaryata Allah da manzon sa ya ƙaryata sunna saboda kudi wani ya kirkiri bid'a dan ya samu kudi wani kai har akwai wanda yake daukar dan sa ya kai wa boka a yanka saboda kudi wani ya kai matarsa wani ya kai uwarsa wani ya kai ubansa fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wasu kasashe ma can irin Bangladesh mutum saboda kudi sai je kwanta asibiti ce a yanke koda ta abiya ne wallahi tallahi kwanan nan naga aka sa hoton wata mace wai ta je ta bada kanta a yanke koda ta a bata kudi ta zo ta sai waya Android aka bata ga Android din nan ta saya an yanke koda ta an bata ta saya to akan kudi mutum zai bar addinin sa ya bar ubangijin sa ya bar mutuncin sa ya cuci kasarsa ya cuci al'ummarsa ya cuci makotansa ya cuci ƴaƴansa ya cuci iyayensa ya cuci matansa Allah ka tsare ya jama'a wallahi wannan hali da muke ciki mu ji tsoron Allah tun dare bai mana ba mutuwa kuma ƴaƴan uwa musulmi da yawa muna yin rayuwa da ka duniyar nan da kuke ganin ta wallahi wanda yake mai hankali ba haka yake zama da ka ba ku duba wani babban malami wanda ake kiransa a Sheikh Ali bin Muhammad wato bin Habib wanda yake wannan mutumin Misra ne wanda aka fi sani da Maulidi wannan mutum sai ya rubuta littafi gashi adabul duniya waddin adabul duniya waddin ita kanta zaman duniyar akwai ladabin zaman ta shi kansa addinin akwai ladabin zaman sa farko malamin sai bude babi ladabin ilimi domin sai da ilimi ake addini sai babi na gaba yace adabul dini ladubba na addini sai adabul duniya ladubba na zaman duniya adabul nafs ladubba ko ladabi wato na shi kansa rayuwarka yaya kamata ka kasance idan mutane suna bin wannan ladubba ba za su zauna wato a cikin tashin hankali irin wannan ba kadan daga cikin abin da yake faɗa yake cewa rayuwar duniya wato tana da ka'ida guda bakwai idan mutum ya kula da wannan ka'idodi guda bakwai yace in Allah ya yarda duniyar sa za ta yi kyau na farko a rayuwarka ta duniya ya zamo akwai dinin mutfi'un akwai addini na musulunci da kake bi dan Allah ya halitta ka dan addini ne ya wajaba al'umma zamo suna da addini na musulunci sannan kuma sultanin kahirun ya zama akwai shugabanci wanda yake tsayayyen shugabanci wa adlin shamilun rayuwar duniya ba za ta fi sai da adalci wanda ya game kowa da kowa birni da kauye maza da mata babba da yaro wa amnul am kuma ya zamo akwai aminci na duk duniya na duk gani kamar Najeriya a ce ko ina ka je akwai aminci misali a Najeriya arewa ku rike Islam ku ga albarka kudin ma Allah ya sa su karɓi addinin nan sannan ya zama akwai shugabanci tsayayye sannan kuma ya zama akwai adalci gamamme sannan ya zama wato akwai aminci gamamme mun gane ko sannan ya zama akwai hasbun da'imun wato hanyar tattalin arziki da wamamme hanya ta halal mun gane ko sannan kuma akwai amalin fasih
wato a sa mutane buri hop a sa musu karfin gwiwa wuyar watacce kai da kanka ka ga baka ce insha Allah wannan abu zai kawo gare mu ya zama ne kana da karfin gwiwa a shugabannin naka idan al'umma suka sami suna tsaye akan Islam suna da shugabanni masu biyayya ga Allah subhanahu wataala masu kiyaye haƙƙoƙin addini sannan akwai adalci gaban me sannan akwai aminci ko ina kaje akwai aminci akwai albarkar tattali akwai tattalin arziki an kula da shi sannan an sa wa mutane ƙarfin zuciya ba su da damuwa to ƴan uwa musulmi in Allah ya yarda za a ci nasara wani malami wanda ya kira Abdullahi wato bin Mu'taz Allah ya masa rahama yana cewa al-mulku bid-dini yabqa al-mulku bid-dini yabqa mun gane ko addini wato mulki in ka kula da addini to yana wanzuwa al-mulku bid-dini yabqa mulki in ka kula da addini to zaka dore kenan wanda suke kokari su dawo mana da jiya yau suke cewa a zo ai lockdown a rufe makarantu a rufe kaza a rufe wani ma da ya fara bada sanarwa sai ya ce bayan ya ce a rufe makarantu sai kuma ce har da islamiyoyi sai da musu ta bayyana islamiyya ce a zuciyarsa a rufe islamiyya kai wane menene ribaka aka rufe inda ake karanta alqur'ani menene ribaka aka rufe inda ake karanta sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam menene ribarka in aka rufe inda ake karanta fiqhun addini menene ribaka in aka rufe inda ake koya wa ƴaƴan musulmi sana'a menene ribarka in aka rufe inda ake koyan ilimi na rayuwa da ilimi na addini menene ribarka in kace a rufe masallatai menene ribarka in ka hana mutane fitowa menene ribarka menene ribarka wannan malami yace al-mulku bid-dini yabqa mulki in aka bawa Allah hakinsa zai dore wallahi duk gwamnatin da ya takura wa musulmi ya hana su yin sallah yasa su a lockdown to akwai masu wani karin magana wai yana cin taliyarsa ta karshe to ka taba Allah taliyar ma ba za ka ci ta karshe ba wallahi ba za ka ci lafiya ba sai ka shaki saboda haka masu gidin gidishin ku rufe kaza ku yi hatara Allah yana ganin ku kuma in Allah ya tashi striking abun fa ba kyau na Allah wallahi in ya fishi inna Allah la yumli liz-zalimi lalle Allah yana yin jinkiri ga az-zalimi hatta idza akhadhahu wallahi har lokacin da Allah zai kama wannan azalimi lam yiflitu wallahi ba zai tsere wa Allah ba wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun wallahi kada ku zace Allah marafkani ne gabarin abinda azzalimai suke aikatawa to ko wannan malami yake cewa al-mulku bid-dini yabqa sai yace kuma wad-dinu bil-mulki ya qawi wad-dinu bil mulki ya qawi shi kuma addini in ya samu masu mulki masu goyen bayan addini to yana karfi idan shugaban kasar ku ya rike sunna kankan ya rike tauhidi to addini zai karfi idan gwamnatin ku ya rike addini kankan to tabbas addini zai karfi idan chairman na local government din ku ya rike addini kankan to addini zai karfi duk inda ya addini kuma ya karfi to Allah yana san wannan garin Allah zai sa albarka a wannan garin menene dalilin yanda mamlakatul arabiyatus saudiya musamman cikin garin makka menene dalilin arzikin su menene dalilin rufin asirin su wallahi rufin addini ne da ko wannan baiti wannan abin ka duba na dauko shi ne a cikin wannan littafi adabul duniya wad-din
naga wannan baiti ra'i wannan hikima ra'i al-mulku bid-dini yabqa mulki in ka bawa addini hakkin sa zai dore wad-dinu bil-mulki ya kawi sannan addini in aka samu masu mulki suna goyen bayan sa ya kawi yana karfi to amma ku sani wallahi ba sai da masu mulki ba ko addini zai karfi kun gane Allah mai girma da daukaka me yake faɗa a cikin alkur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa istastajisuna rabbakum fastajaba lakum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitadma inna bihi qulubukum wama nasru illa min indillah nasara daga Allah take ko da mulki ko ba mulki Allah zai karfafa addinin sa dan ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli amma dai hikimar magana shine al-mulku bid-dini yabqa dan mulkin da aka sa addini a ciki aka kimanta addini yana dorewa dan haka ku je ku rubuta in Allah ya yarda duk gwamnati da ya ba mu wahala a sallah duk gwamnati da ya ba mu wahala islamiyoyin mu duk gwamnati da ya ba mu wahala addinin mu ku je ku rubuta da sunan wai zai ceci ranmu ya kashe ranmu je ku rubuta in Allah ya yarda ba za mu karasa ba sa ba kuma wallahi ku ga wannan somu-somun in ta kai ga duk gwamnati da yace a rufe masallaci kada a yi sallah to billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu al-qunutu zami mu tsine masa kuma in Allah ya yarda wallahi ba za mu ga al-qunutu ba sai ya mutu in bai mutu ba ko sai jikinsa ya shanye in jikinsa bai shanye ba kuma sai Allah ya furkita rayuwarsa da duk duniya za mu dauka da mazanmu da matanmu kuma idan mun tashi ba ilmu ne za mu yi addu'ar ba ma yara za mu samu kanana waɗanda wato ainihin makaranta alkur'ani wanda ba baligai ba bare a ce ma sun yi zunubi mu ce ku roƙa mana Allah duk wanda ya hana mu sallah Allah ya tsine masa albarka saboda haka ƴan uwa musulmi mu duba abin da yake faruwa ku duba fa wancan lockdown da aka yi lokacin da masana tattalin arziki suka zauna suka yi lissafin asarar da suka yi suka ce tunda Najeriya take ba a taba tafka asara ta fuskar gwamnati da ainihin kamfanoni da ɗaiɗaikun al'umma irin wannan wata takwas ba ba taba yin asara irin wannan ba sannan ba a taba samun raunin mulki irin wannan lokacin ba lokacin da za a ce duk ƙasa gudanarwar wannan ƙasar ƙasashe gaba ɗaya babu karfi na mulki saboda mutane zai waya indo sannan babbar asara shine juma'a nawa aka rasa har da alqur'ani nawa aka hana har da hadisi nawa aka rasa sannan wata babbar asara lokacin da aka rufe makarantu sai samari suka je suka bude makarantun su domin in kace ka rufe makaranta kamar yanzu yadda suka ce sun rufe makarantu to yara kuma za su je su bude makarantunsu wannan makarantun na shedanci yaran da aka hana su zuwa makaranta wata takwas to makarantar da aka sa ta tarbiyya inda mutum zai koyi kunya da gaskiya da kere-kere da likitanci da kaza ya haddace alkur'ani ya koyi sallah mai aka ce an rufe to zai je kuma ya koyi wato tarbiyya ta zaman banza da gefen titi saboda haka yaran nan za ku ga sun kware a shaye-shaye wasu su kware a luwaɗi wasu su kware a zinace-zinace wasu su kware a madugo wasu su kware a kidnapping wasu su kware a sace-sace duk waɗannan abubuwa in ka duba a Lagos aka ce lokacin wato lockdown ɗin nan ɓarayi suka ringa cin karensu ba babbaka a wannan lokaci to menene amfanin ka rufe mutane mai amfanin a rufe makaranta mai amfanin a rufe kantuna mai amfanin a rufe masallatai babu amfani wallahi in mutuwa kuke gudu mutuwa dole wani abin dariya aka ce an samu rigakafin covid sai aka ce amma ko an ma rigakafin sai ka sa takunkumi to mai amfanin rigakafin haka ne ko an sa wai ba za ka karɓi da takunkumi
yanzu akwai wani ko abin daki takunkumi a masallaci takunkumi a gidansa takunkumi a ko ina takunkumi kuma kila ya bar wasiya cewa in ya mutu ma a sa masa takunkumi ya je kuma malaiku su sa masa takunkumin su Allah ka tsare to ya yi kwa musulmi wallahi ina jin hankalin mu akan mu ji tsora koma ga Allah Allah ba za ku tuba zuwa ga Allah ba a wani guri kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa walaqad akhadnahum bil azabi hakika mutanen makka da suka tayarwa musulunci cewa sai sun zalunci musulmi Allah ya ce mun kama su da azaba fa mastakanu li rabbihim kuma basu koma basu sallama basu koma zuwa ga Allah sun kankan da kai ga Allah subhanahu wata'ala ba su tuba su koma zuwa ga Allah wa ma tadarauna basu kankan da kai ba me yasa ne su kashi sai suka zo suka wulakanta to ya yan uwa musulmi karshen duk wanda yake yi wa Allah da'a karshen duk wanda yake yaki da Allah karshen duk wanda yake yaki da addinin Allah karshen duk wanda yake azabtar da mutane da matsayin da Allah ya bashi to ya sani ran da shi kuma Allah zai kama shi wallahi tallahi ba shi da wani min waliyin wala nasir ba wani wanda zai jibance shi ba wanda zai taimake shi lokacin da Allah zai kama shi kuma kamar yau ne duk matsayin da kake da shi yi tunani wannan mai masu matsayi irin naka nawa ne yanzu suke kasa duk matsayin da kake da shi inna mulki ne inna ilimi ne inna dukiya ne kowanne irin matsayi kake da shi wanda ya fi kanzu yana kasa haka yan uwa musulmi zan rufe da wannan hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ni'matani magabunun fihi ma kaseerun minan nas ni'imomi guda biyu da yawa mutane suna tafka asarar su as-sihhat wal farak lafiya da Allah ya baka maimakon ka taimaki addinin Allah da yawa mutane suna tafka asara wal farak da dama wani Allah ya bashi dama shugaban kasa ne wani Allah ya bashi dama gwamna ne shi wani Allah ya bashi dama sanata ne shi wani Allah ya bashi dama hafizin alqur'ani ne wani Allah ya bashi dama multibillioniya ne mai kudi ne wani Allah ya bashi dama ta karfi wani Allah ya bashi dama ta ainihin damammaki da Allah yake bayarwa amma ba zai yi amfani da wannan dama ba sai ya koma ga Allah ya riga cizan yasa da haka ya uwa musulmi daman nan da Allah ya bamu ta lafiya da daman da Allah ya bamu kowace iri ce a cikin tsarin rayuwarmu mu yi amfani da ita mu taimaki addinin Allah wannan al'amura da suka taso na kashe-kashe da kidnapping muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ka yaye mana wayannan yara na kankara Allah dan girman zatinka Allah ka dawo da su gidajensu Allah ka dawo da su gidajensu Allah ka dawo da su gidajensu wayanda suka rasa rayukansu Allah ka yi musu gafara a duk inda suke a fadin duniya musulmin duk da ya rasa ransa bisa imani da tauhidi da riko da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ka ji kansa Allah ya gafarta mishi ya Allah muna roƙonka shugaban kasa General Buhari wannan hali da gwamnatin su ta shiga ciki Allah ya mishi mafita sannan ƴan Najeriya wannan mugun hali da suka shiga Allah ka yi musu mafita masu wannan mugun aiki ya Allah in masu shiriwa ne Allah ka shirya da su in ba masu shiriwa bane Allah ka yi mana maganin su Allah kai ne mai kawo aminci Allah ka kawo mana aminci Allah kai ne mai yayi masifa Allah ka yayi mana Allah kai ne mai kawo kwanciyar hankali Allah ka kawo mana kwanciyar hankali ya Allah muna roƙonka halin da muke ciki a wannan ƙasa na firgici da halin ban tsoro da halin rashin tabbas da halin firgita Allah muna roƙonka Allah ka amintar da mu Allah ka amintar da mu Allah ka ba mu ikon bauta maka bisa kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ka raya mu bisa biyayya ga wannan kalima Allah ka karɓi rayuwarmu muna masu girmama wannan kalma Allah ka tashe mu ranar kiyama cikin masu tabbatar da wannan kalma a cikin rayuwarsu anan zan ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masal